kar na dimauce da masoyana har magautan sa duka dai su dace domin na san su duka dai gula sinadarana. Allah sarki ka saka shedan ya ji ya tsane ni in ya zo gu ko ina nan mai duka kar ya ganni ko na bi shi Allah ka saka shi ya guje ni duk sharrin shi Allah ka tsarin kar ya yaudare ni ka saka mai ciwo ta makanta rabbi na haura tsani daraja ta rasulallahi ko me na roka ka bani shi ko talauci ka sakar mai ciwo na corona kalmar babu in ina bu sam kar ta zauna ka yanke kafafun talauci inda yake can ya zauna can a garin nesa inda mai rai baya zuwa ya zauna domin shi ne tushen da yake sa a yi barna in na yi gabas ka tura talauci ya yi yamma masu garkuwa da mutane su ma kai su yamma in har na fito sarki na to ka saka su koma ko mun yi gamo rabbi Allah kar da ka ba su dama da mun yi ido biyu daga ranar sa su siyo na dama su zamo bayi a gare ni su zamto masu hidima Allah mai da tallaka a kwana a tashi ya zama mai kuɗi yan shaye tsoron su nake ji ba kaɗan ba ko kan hanya ba na so ni da su mu yi arba in ka shiga hannunsu ko kai waye ne ba su duba za su yi maka aika su barka jikinka har da ɗanba ko su kashe ka ko su barka da ranka ka sha azaba roƙona Allah sarki sa su tuba sai munafukai na jikina Allah tarwatsa su sai sun yi shiri kuna Allah sai ka hargitsa su ka haɗo ciwo mai zafi Allah duka ka ba su dukkanin kwanciyar hankali Allah ka cire gare su ko sun ɓoya Allah duka ne su bayyana su in sun tuba sarki Allah na yafe musu matan banza da mazan banza zan so su ni ko na so su Allah ka saka su kar su so ni abin hannunsu ko da na nema kar su bani ko da sun bani Allah ka saka ya bace gare ni dukkan sharrinsu Allah ka tsare ni kar su jani su ma in sun tuba algaforo Allah ya fe musu ni roƙona a sana'ar waƙa ɗaukaka ni in na faɗakar Allah ka saka ko ina ajini mai saurare in ya je yau addu'a gare ni har da malamai ya zama in nai waƙa su ji ni MD Abuja fasahar waƙa kar ta bar ni baiwa na gidaje da manyan motoci ka bani amin ya Allah.